fatan kai rika na samun ni'ima da samun dauda matsayin gwamna gaskiya. Waye Allah ya ba wa al'umma suke tunda dai dauda ne kawai ku bar ma gaskiya. Wuya ko daɗi dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Yanzu ne ban kiɗa ni kwanai baituka mata ko a gida su bani salon amada. Mi waƙar 'yan maza ba wuce bangaza Kowa ya sakuro kawai ku bar shi ya ƙaraso. musulman aljari ga ka ga farjini gaskiya ce ta ja maka gwamnan gaskiya. Wani yau mun gani wani kakan wani a faɗa a cika sai gwamnan Zamfara. Nubu aiki a nan nubu aiki a can sabuwar Zamfara ake gini mun gani. Dauda tilo ɗaya mai rikon gaskiya in ka zo a guri alkhairi a gani. Wuya ko daɗi dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Aiki a cikin dare aiki har safiya waye ce nasu namu ne akan gaskiya. Ga updating jiha lunguna sakuna gwamna burinsa al'umma su yau dariya. Ɓangaren lafiya ya yi successful yau jihar mu ta zamo a lamba ɗaya. Ɓangaren lafiya dauda ma ya ɗaga hamdan rabbana muke yi wa godiya. Ko aslan ko ake zaki zaki kake gwamna ko gwamna ne kai ne lamba ɗaya. Duniya ta gani al'umma sun gani gwamna ceto ya zo muna yi mai godiya. Wuya ko daɗi dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Sai maganar tsaro ita ma sensible duk wanda ce za ya ja impossible. Na taɓo 'yan maza askarawan maza na yi muku baituka don ya zamo zuga. Rabbana ya yi riko mini muku addu'a dukkanin inda kuka je ku yi nasara. Sai kwallon ruwa dauda ya yi ƙoƙari yau magana ake ta sabuwar Zamfara. Waye ce za ya ja idan sa ya ja dauda dai gwamna ne ko da nan gaba. Gwamnatin al'umma gwamna mai juriya ɗauki ne ya tsaya maka gwamnan gaskiya. Wuya ko daɗi dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Mun gani a ƙasa al'umma sun yaba ba wadafin ta za mu ce sai dai godiya. Dauda kai alkawari kuma yau ka cika har tsaro duka ka zamo madubi ɗaya. Kai ruwa kai kake an buga an bari domin ko rabbana yake yi ma kariya. Ina jaruma ko na ce gimbiya tasladin Zamfara kuri ya dole da wandare. Zakanyar Zamfara kin fito an jira al'ummar Zamfara wa mun gida can uwa. Ke fagiwa kike hambato ɗaya muke tasladi hajiya kuri ya dole da wandare. Wuya ko daɗi dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Babu riba gada babu bayan kuda tunda dai namu ne akan gaskiya. Wai ina muminu da kun gani ma'ani muminu bara don asali. Hankana godiya na godiya ko kuyan sun yaba muna ta yin godiya.
gaskiya. Ko wuya ko daɗi da shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Gwamnatin kasuwa, gwamnatin ɗalibai, gwamnatin manoma, gwamnatin makiyaya gabaki ɗaya. Gwamnatin talaka, gwamnatin mai kuɗi, gwamnatin rawani, gwamnatin al'umma muna yi ma godiya. Rabbana kai yace al'umma naka ne, dubbati naka ne, mugirya naka ne, fikira naka ne, albusau naka ne, mai falas naka ne, haidara naka ne, har gajam naka ne, wadatau naka ne, kusawa naka ne, dukansu baki daya. Ko wuya ko daɗi da shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Rabbana in ya so komai sai yayi, kuma babu wanda zai ja dan kuɗi. Kuma mutum ya ja ba wani tsautsayi, ikon Rabbana ba a ja dan kuɗi. Inda shi ne ya ba mu gayu ya za a yi, gwamnatin ta mu ce mu ake tallafi. Dauda yau don kuɗi shi ɗin namu ne, Zamfara yau da Zamfara ma naka ne. Tun da gwarzo kake mu shaidar ka ne, wane ne yake don al'ummarsa ne. In na ce ko faɗa na san Dauda ne, ga mijin Zamfara kwarai haka ne. Ko wuya ko daɗi da shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Ko wuya ko daɗi Dauda shi ne muke masu nasu namu ne akan gaskiya. Ko wuya ko daɗi da shi ne